Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Ni ne best, kuma ni ne last. Na da wankan Versace wanda da glass. I am the boss, ina da mata kala masu turan text. Aisha Kaduna, mai Jidda Abuja, ina da su a ABU alƙalam da Katsina. Ushe ya gagara da rab da kalamai a jihuna ya fara haɓaka. Yaran akwai fitina kashe fit kamar fitila. A arewa dan hutu, a kudu dan gata. Ya za kai da wanda aka ba sarauta. Haba sai ka hankalta, malam tunani ba ka cika dubanta. Haba waye sa'anka, ka je ka nemi sa'anka. Ushe ya shiga gabanka. Haba zalla hip hop ne, babu magani sai ka auna sai ka duba boom. Zaka ja da ni lalle akwai matsala, irin wannan kidan kawai yanka shi muke tayi. To wai mata ya za ka dinga ja da nakiya, bayan duniya a hankali take ta tafiya. Kana so ka ja da ikon rabi wanda ke sama, bi a hankali yaro bi a hankali. Kaka ja da mazan daji je ka yi da yan gari. I'm the boss and they tell you on the boss. Ban ta taka je ka ta taka, rap ataka. Ina bowling ina chilling ina flexing, kuna kallon 247 kuna hating. Ina da bands, ina da fans. Dole in bala'i dan yanzu ina da chance. Oh my nigga thanks. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Zalla hip hop ne, wati bo sai da ni, na san aifa kun gani. Allah ke da zamani sanan yake da yanayi. Uba fa sai da ni to waya za ku yi da ni. Ga hip hop ta nai da ni komai na da lokaci. Gashi zan yi tsokaci duk abin da zamu yi sai mu dinga duba lokaci. Da Aisha da Binta gashi suna da mun tsokaci. Bayan ɗaukaka a hankali take ta samuwa. Who is the boss? That's Ushe the boss. Wati boy zamani. Yan uba to waya za ku yi da ikon rabani. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Kun sani ai, tintini ai, big boy ai, haka ma ai, ke ma ai, Ushe ai, wati boy ai, DI bullet ai, Danawiz ai, Chioma ai, Imran's ai, Nasdo ai, Pass ma ai. Yeah, bands, ka fans. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last. Ina da bands, Kaduna Katsina Kano ina da fans. Mata bina suke ina da class. Baba gunsu a guba a kai ni last.